إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت سبحانك. لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، كم متغتما أولي كلادن مراتين دا باو ردي قلتنا شما وسائل تحصيل العلم دا جي كتو لأي كم يكتو كسكيان علم سواندين أولي شما أولي مودور يبروتنا دا جي كاولي أو شما دا قلتن نمرون أي وشي علم دو dan dalin zire aure amse ku ilmu lan bore madrid da ji waje wani shima ilmu do ga shi ilmu do ga yaro wajin dalin zire ilmu gultiya wa ilmuna ma'rifatu al-ma'lumi in tabaqat bi lafzihi al-ma'lumi da ji ilmu dun aure hayara wa ti Allah da ilmu do wajin da ji tawar ilmu shi bai amma le kakkan no nyogul tiya do chacho ndum kamde shi na kamde shi malum mori shi da wada so ndiro nyiro gulje ro lo ma ni so ro bakra no ma amma ilmu da fandimi da ji kakkan no fondo de shar da ilmu yembe da ji kakkan no le nam kamde kwanze na na mo mi ro lo ma ilmu wonye so ro ilmu kan man gara amma ilmu fandimi so da yana ga do ka wure ilmu kan mi muronno kam dai nan zan ilmu da kalamin da kare da wajib kam dai aure kamanz dan dare zan da nan rongli tutu dai da ji tare alan kalam da wallahi ma ni so karata amma karani mi so arshi wa ilmu kullu ilmu kalam da ji wa kanzul la takhafu alayhi lisan khafiful hamli yujaru haythu kunta shil man nan liman dai baruwe shan dal turorin ba guru gota ya kambaya guru na re shida mana shekara alashi ma ilmu ni malam do kurman sai tar yi mo karum rumya ro kam gulubi na walja malam gani ni malam do nya awla sore a dai guru mar dai zotungu bari nyo jamien le dum karum rum misum gulubi ni malam gui malam gulle sare na so na dum biyor ma awum ngai biyor wi a wero gui alshi ma mala ilmiyo dai idea le ngai malam dai jire ro wolle putu dalil dion zume dion gaya alshi ma da fande putu dai gaya ilmu da to ki ilmu jire ma da fande da jibo wasalaki ai da ji wono ilmu galan dun sha ma ma ngawa lana da ji ambutu shi ma wono wasalaki alhimz ayya yore grama ma ar ambani sha awa mudumar sambiya rambe kakkar garam kuro wala mitumba ko amma awa min amni mi manda kakkar ba ni mi ndi jail kakkar mi ya ni malum wadi are ngai ro wala mi ya ni malum bi da ay dim le malum jire ro wala mi awo karanu ma wozo nguhi matin gana ay amni ma ba da ni malum ala bozaki ay al hifz awo kadi dim da ar riaya awo bi ad diraya sha dirala moti diraya gultiya aw kiranum ambunuma aw oso kirinum den aw ingai ingai jam aw hujan den kai ngero no ma kirinum boy kirini buruma kala so bi sa am ngai gultiya aw ingai aya ingai sha sha wokta naw hadis ingai sha wokta naw an nuk tarai aw da liyata oso kalam do ikrimi kala so bi kiran nan ngero kalam do ikrimi wallo no ma kwaya ni kam kirazi dia kurma ni malam bi dan kam larbi kita zamma busra shaho mawara ko bi an dori aisho awara guru suru adira ya kolsu kiran madan aw ingair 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 kala moy kirim na ingair an kala ingair aw ingair ga aw ingair ho mun ngai la zari mai gutuna kam la mai gutuna ngairo kap kala mi ron wa ma sa ya kam la sori ai non ma ba gir ni ai shi amma kiran ngai kolmiya kam kiran idiya korma ni malum jire wallami are adiraya she zo very important da yuru ayene ilmu gilan da shartu zo sharda urme awara kar sab sabti ma ilmu to timba ayi sa awara kuro da je zakawun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa idsharu ustadhin wa tul zamani awara kar ba ma ilmu ba zaka
hangal ke jara wallimi kam shi ma bi aka rajiya wannan ja gura ocean shar bi aka kurdu le da wannan zaba dole ya kal kira da nazara yankal ala yankal mana ban dai ba na hangal ke ji shi ma sha ta gurza kewa wa hirsun a wadra mangirdu hangal nan da ke ji ya mangirib mangir ba ma ta wacin ba shi ma sha da gari ne wasibaru nyatta kana da gani ne razumi ayin ngairin kam karama wasu duwanti yankal ala yankal saka rajin wala sai babu saka ya kana za razumi Allah da fura yi zikrin zuri kana riba ilmu ta wajin ba wa bulghatun kashi kashi kuntiya daji kita wala chogo kuna mai yoyi mai au ga ma ayi ayi ba da shiran do ilmu guda balani mari she ba ba mu wajin ba razumi wasiba wa zakaun wa hirsun wasibar wa bulghatun wa irsharu ustadin malam me kashi ba malam mundu shi ban jira angai dai kutu zungai kutu zungai kutu zungai ga yaro malam gai shi dai yin nozunai jira wada sakraya Allah na ilmu tawatin amma dai shi kam dai karatu in gladu ruwa shi ban nozi le ayi gwan malam ku malam dai miliyon bal malam no dai shi sai ya burki zai ma ba ayin yoji wanda ilmu dai shi gai ya ma misal do kam gudi yin jira gona cin ba ma ilmu dai shi liman da ma shi liman da ma gwan na shi razumi kam dai nan zin lalam ilmu da karatu